Addu'a ta iyaye ni na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Addu'a ta iyaye ni na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Samari da 'yan mata ku fito domin zami taɗi, al'amarin iyaye shine ke sanya ni rudani. Yardar su yardar Allah ce, haka ma fishi nasu, al'amarin da ke so 'yan uwa mu saka shi mizani. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Akan haka ni na rantse wallahi babatin haufi, harshe na iyaye ya zarcewa takwabi kaifi. In dai suka furta mai sanyi ko kwadai zafi, kan kowa sun ka aza shi tabbaci ne sai ya bi. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Wani al'amari mai girma ne ya faru garin Bauchi, na je na aikin kafinta nema a can Bauchi, sai na iske wani bawan Allah zaune yana kunci. Tambaya na je da nufin yi masa sai na gane yana kunci. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Sai na karasa gare shi na ce me yasa ka kake nishi, la haula wala quwwa na maganin sadikan haushi. Labarinsa da yaban farko na ji kaunar shi, karshe da ya zo ya aje a lokacin na ji kyamar shi. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Ya kasance mai biyar su duka abba da umminsa, komai in za ya ci ko sha sai haɗo da iyayensa. Ganin cewa sun isa da shi ne ya sa su ki shawarsa, aure suka yo kudirin su haɗa shi da yagun hannunsa. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Ya ki yarda ne da hakan sai ya guje wa muradansu, shi ne al'amarin da ya ja fushi a zukatansu. Dukkanin matar da ya aura sai ta zo ta yi fansarsu, sakamakon lafazi na iyaye wannan shi ne fansarsu. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Ya ga musibu da bala'i wanda babu iyakarsu, ɗaya bayan ɗaya ku bi ni zanyo furci kansu. Sabbiyinta a sannu ku bi ni za ku ji ni da sauransu. Furci mai kyau na iyaye dukkaninmu muke fata. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Addu'a ta iyaye, addu'a ta iyaye, furci na iyaye, harshe na iyaye, ya zarta tunaninmu. Abubakar na iyaye, mai san maji tausansu. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. Akan haka ni na rantse wallahi babatin haufi, harshe na iyaye ya zarcewa takwabi kaifi. In dai suka furta mai sanyi ko kwadai zafi, kan kowa sun ka aza shi tabbaci ne sai ya bi. Addu'a ta iyaye na ga musu akwai ƙarfi, harshe na iyaye wallahi akwai kaifi. 081 45 51 45 19